gaskiya bai kamata ana samun alakulli halin da algushi ne baya halatta baya halatta ni ba secondary school nake karantawa ba sun ban sani ba so guda taba karanta su a secondary school lokacin da ni NYSC Abuja ne na hana Aisha ta ansa wani na son ya ba wani ansa tun sannan gaskiya na daina hana wani ya ba wani ansa da ya hito wata mace ce sai ta ce malam mutun je aka muna question paper gidanmu da aka sai ce Allah sarki to su wannan yan talaka da basu da kobi a shi da hada ku basu ansa a shi wallahi aka tace tun je da dare aka muna question paper gidanmu kaga shine matsala corruption ya hada ko ina da ko ina kawai wannan matsalar rubuta ma musata ansa da rubuta ma yara ansa ga allo da kaza da an san naira 20 ko 50 na 'yan sanda da suke a hanya ko wasu jami'an tsaro da cin hanci da ake ta bai da ko'ina da lecturori na university da wasu kuɗi wasu mata wasu kaza duk ba daidai ba ne kuma yana buƙatar mataki babba mai girma yanzu misali ni shuni daɗe ban ba da ansar cewa rubuta ma waye ba abinda hujja rashin hujja mutane ke kafa hujja da su ita shine cewa don yaran mu su ci na kudu suna ci namu ba su ci amma wannan ba hujja bane kamata yayi yaran mu a koya musu su iya albashi da mallamai gwamnati ke ba mallaman secondary albashi da primary da secondary albashin da gwamnati ke bayarwa yafi wanda private school suke bayarwa amma kowa ya fi son kai ɗane private school da ya kai ma'aikatar gwamnati makarantar gwamnati saboda kawai babu kulawa makarantar gwamnati zaka cewa kayi latti ko baka samun zuwa yau ko wani abu da ya kama da haka wani yabban labari ya ce ya haɗu da headmaster a nan ne cikin gari Sokoto ya ce zai tafi waje da jiran mota sai ya haɗu da wani sai ji wani ya ce wani headmaster yau baka je makaranta ba headmaster zai je gona ya yi noma sai headmaster ya ce mai ko jiya da ba a yi ruwa ba mutum guda ya zo bale yau da aka yi ruwa makarantar ƙauye ce ayyar ruwan noma kowa kawai yana ce yan masawa mai mata shi ma ya gona ta yi alakula da ko cikin birni akwai rashin kula na fitar hankali ka zo malamin physics yana da matsala yau bai zo ba na chemistry bai da lahiya bai duk baka haka nan private school duk dole sai ka zo to duk daga nan corruption din ya taso don haka sai kasance sun kai waye ba su iya ba an rubuta musu haka sai su je university kowace university in kace universitocin nan da a wajenmu a UG1 mutanen da ka faduwa babu yadda za ka yi da su wani aji 50% ka faduwa aji akwai mutum 200 sai a zo mutum 100 suka faɗi saboda gaba ɗaya an rubuta musu a WAEC ne a aji aka rubuta musu kaga wannan ba taimako al'umma yake ba in zama likita haka za a yi yana likita sai a hankali kaga in ya zama injiniya haka za a yi kaga sai a hankali shi ke sa al'umma tana kashe kanta ne da irin waɗannan abubuwan haka ba kyau mu ji tsoron Allah mu gyara abin da yasa ban saurin ansa ba saboda ba abu bane na kawai a ce a gyara bai halatta a wuce abu ne wanda al'umma tana buƙatar gyara ta kowane gefe gyaran ne yayi yawa don haka in mota ka injiminta ya buga ta yi haci kaka kira wani ya mata haci kawai mata haci matsala ne kawai sai an ji an sau injin ka a zo a sau kuma iska ya koma fita don haka ta ko ina ne aka samu matsala a yi kokari a gyara Allah ya gyara muna wajibi ne na kuga kunan matasa ya kasance kun kawo irin wannan gyaran da kuke tasowa a cikin ma'aikatu sai ya kasance an samu gyara na kwarai Allah ya kawo mana gyara na kwarai